Mubarak. Tallafin corona masha Allahu mu kan Buhari ya ba mu namu. Mai gida mai ya fara ne yau na ganka ba farra'a kana ƙara muni. Aikin samu tallafi don corona na lura baki niyyar ki bani. Kwarai kuwa ka daina zancen da baka nima ɗawainiya ta ishe ni. Aiko ɗawainiya ta ishe ki ya kyauce da ke sauko mu gaisa. Wai me kike nufi ne dan Allah to taimaka ki dan bani bashi. Wasa ya baka bashi ta haushi yaushe ka samu kofar biya Kin shi. ga matar da ma na aura a baya sai yau na gane kin bi ta gashi. To godiya nake mai gida da wannan yabo Allah dai ya saka. Yanzu fam ko na zazzabin burtali ne inda ya sauka sai na bide shi. Ko ka cika shi in ba rabon ka sai dai ka tauni buzu da gashi. Ƙarya kike kuɗi za a samu aina ga shehu ya kama nashi. Lalle ku shehu ya kama lashe kai kuma sai dai ka roƙa a baka. Ba kyau ba mai gida bai da sisi mata tana da shi ta guje shi. Ai shi yana da ƙarfi ya zage dantse kawai ya nemo rabar Wani dangin kiɗa su ya tsokane ni to yau sai na ci kundin ubai. nan kuma da kai da shi can ta ƙare sisin corona dai ba ni baka. Dan kin samu tallafi don corona kin mai da ni bala dan gudu. Ai gwara ma bala ɗan gujin gumin san yana da gona a lungu. Muna kawai ka dube ta mai kafa sai ka je kafar ila. Ohodi gwara ma kafar ila gurgudun shi ta ko ina za ya taka. Ba na faɗa ranar Laraba amma yau ina ga sai na da kiki. Wallahi na tunato da binta kai, binta Allah ta fi ki. Kin ga yau ko ki ban kuɗin nan na kirga ko damu anguwan nan da harbi. Ba mai gida ka sha hurumin ka zan baka ban kaɗin toshe ni. Wa ai na sani da wasa kike Allah dai